Various Production. So na samu garabu sanki ne a cikin raina wasu kuma babu saboda kina da daraja kin fi su tsada akan yaban ki sai dai yau a kiran da su da kina da kyau masha Allah tabarakallah zance na haka ne. Kake so zan maka duk jikina ya zama na haka ne. San ki ya bi jini kuma ya bi hanta. Masoyina ina ƙaunar ka da gaskiya har ƙarshen rayuwa. Iyar mutunci cikin mata ba mai raina ki a zuciya in zagaya bani da madadinki nake nake so kullum zama da ke shi nake ɗauki ke zan kalla sai idanu su bari kwalla zana ji daɗi na yi farin ciki duk a cikin samun ki ne. Zuciya za ta rinka bugu ta dangane shi ko da abinci gaba na cinsa zan yi fashi kai ne abinci kai ka zama ruwan sha ina roƙon Allah in ne sallar isha ya bani kai mu zauna lafiya farin ciki